Kamar yadda kuke gani, yau mun waye gari da sanyin safiya cewar 'yan sandan jihar Kano sun kama ɗaya daga cikin jaruman Kannywood mai suna Adam A. Zango, ƙiri-ƙiri tumu-tumu da kayan sojoji a jikinsa. Kasancewar haka kuwa shi kenan sai 'yan sandan jihar Kano suka je har gidansa suka kamo shi da kayan sojojin nan suka tafi da shi ya zuwa police station domin gudanar da bincike. Sai dai kuma gogon naka bai musa ba lokacin da suka ce masa sun kama shi da kayan sojoji. Suna tambayarsa sai ya ce haka ne, tabbas shi ya sa ne domin yi aikin fim ɗinsa, shi ɗan fim ne. Sai ya ɗauko musu katin shaidarsa ta cewa shi ɗan Kannywood ne, shi ɗan harkar fim yake. Da ya nuna musu shaidunsa tabbatin cewa shi ɗan Kannywood ne kuma harkar fim yake, shi kenan sai suka rabu da shi, suka yarje masa da ya ci gaba da sa kayan sojojinsa yana yin aikin fim ɗinsa. Jami'an 'yan sandan nan na jin haka kuwa a gurguje sai suka nemi yafiyarsa da afuwarsa domin ya yafe musu. Sai dai kuma gogon naka na jin haka sun nemi yafiyarsa da kuma abubuwarsa. Gogon naka ashe mai haƙuri ne, sai ya ce ba komai ya yafe musu, kar su ji komai, sai suka lami lafiya ya tafiyarsa gida ya kyale su. Domin ƙarin bayani ku kasance da channel ɗin nan tamu mai suna Jaruman Kannywood a kodayaushe. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa.